yadda zaka printing katin waya recharge card kai da kanka kuma da wayarka da 'yar wannan printer, sannan zaka iya printing ko MTN iya kati yadda zaka yi ka buga kati. Da farko dai a ƙasan wannan bidiyon za mu saka link na channel namu, in kuma ka mana magana akwai lambobin mu a profile in ka sa, sannan za mu baka link din. Kawai ka ce mana kana buƙatar link din, kamar yadda link din yake, kun ga yadda channel din yake, gashi nan mun zo mun saka link na community namu. Kana buƙatar update, akwai group na masu buga kati shi ma a cikin community din. Gashi nan mun zo mun saka link na masu buga tamal print, link na tamal printer wanda zai rinka buga kati zai amfani da shi. Shi kuma wannan quick printer wanda za su rinka printing irin bill din NEPA direct, masu amfani da power shi za su yi amfani da shi. Ga bidiyon kuma mun sa yadda mutum zai yi connecting printer, sannan kuma ga number mutum yana so ya charge namu direct. Ga price ne Tigo yadda zaka rinka buga katin. In MTN na naira 100 ne suna bada shi a 97.4, ga na Airtel, ga na Glo, ga na Nine Mobile. Sannan kuma ga link din sunan sunan Tigo ba su da app, saboda abun su mun yi lissafi da iya binciken da muka yi sun fi kowani abun buga kati network a Najeriya. Gashi kamar yacce yake, kuma sannan sun fi arha, sun fi bada riba. Da farko ga website din su nan da shi ake amfani, ko ka shiga za su ce suna yi register 14.5, amma mu yanzu mun karɓo activation code din akan naira 10,500, saboda da ana tura musu activation code din ta email ne, yanzu mun kawo sauki ta WhatsApp. Ga account number mu nan na Moniepoint, zai baka Abuwa Smile Enterprise, in ka tura mana naira 10,500. Ga wannan link din na ƙasa da na sa, link din WhatsApp din mu ne. Kana danna shi, bayan ka tura ka screenshot din receipt din, zai kai ka WhatsApp din mu, sai ka sa wannan receipt din. Bayan ka saka mana receipt din, sai ka saka mana number wayanka, sai ka saka mana sunanka. To insha Allah mu a nan take, ba wai sai ka jira ni email ba, za mu turo maka activation code. Yawa, in an tura maka activation code din, kaman ga wannan already ya riga ya tura mana kuɗi, mun tura activation code din. In ka zo za ka yi copy, ka danna kan number, ka danna gefe ko kuma dan nan gaban gurin ERG din nan, a misali gurin alphabet, ko kuma jefe gurin good din nan zai yi makin, sai ka danna .3 sai ka yi copy. Bayan ka yi copy, dama ga link din nan mun riga mun sa maka, sai ka danna, zai kai ka. Mun gani gashi nan ya kawo site nasu, sai ka shiga nan get started. To ga gurin activation code, dama na riga na kafa, sai ka zo ka saka full name, sai ka zo ka saka email naka, bayan ka saka email za ka zo ka saka lambar wayanka a gurin nan, sai ka zo ka saka password din da kake so ka ringa amfani da shi na gurin sign up. Gashi nan account creation successfully, zai baka gurin login. In ya baka gurin login, nan gurin kuma gurin username or password, gurin username or email, sai ka sa email, sannan sai ka saka password naka ka login. Kana sa password sai ka danna gurin login ɗinka. Gashi nan login successfully. Kun ga yacce ake login. Mu je gurin business, za ku zo ka danna gurin alamar mutum ɗin nan, bayan ka danna sai ya shiga setting. Ga gurin business, sai ka sa sunan business naka da kake so ka ringa amfani da shi. Abuwa Smile Enterprise ba zai mu saka wanda muke so ya ringa fitowa a jiki, za mu register business namu. Sai nan kuma gurin location, sai ka zo ka saka nan passport naka, sai ka danna update, shikenan ya updating. Ka generating wallet, ma'ana ka generating account number ka ringa saka kuɗi. Za ka danna gurin ɗigo-ɗigo ɗin nan guda 3, ga gun da aka saka nan fun wallet na biyu, sai ka danna, sai ka ƙara danna ɗigo-ɗigo 3 zai koma. Wannan kuma in ka danna nan generating, za ka generating temporary account wanda yake expire. Nan kuma za ka saka BVN ɗinka ko wani ka generating full time account wanda always yana nan. Gashi nan na riga na generating account. Ka riga ka creating wancan account ɗin. In kana so ka generating temporary account amma shi kar ku saving, gashi nan sai ka danna nan account number zai fito. Kun ga account ɗin ya fito, gashi nan Fidelity Bank, sai ka copy. In ka copy sai ka danna a copy, sai ka je ka tura kuɗin da za ka tura. Kamar yadda muka yi bidiyon mu na farko akan yadda za ka generating, to kun ga yadda na saka BVN ɗina, yanzu account number na ya fito a nan permanent Fidelity Bank, da shi da zan amfani. Sannan kuma gashi nan na gwada saka 1000 a ciki. Yanzu bari mu gwada siyan katin. Da farko wannan alamar ɗigo guda 3 za ka danna, bayan ka danna sai ka shiga wannan na uku wanda aka saka buy e-pins ɗin nan. In ka danna shi sai ka ƙara danna guda 3 saboda ya koma baya. Gashi nan sai ka so ka zaɓa MTN kake so, Airtel ko Glo, ba mu zaɓi MTN. Gashi nan na naira 100 kun gani, za su ba mu shi akan 97.4. Guda nawa kake so sai ka saka, dama ya zo a 10 nake sawa. Sai ka zaɓi passport ɗinka, bayan ka zaɓi passport ɗinka gashi nan da aka saka buy now, sai ka danna. Yawwa, kun ga yanzu gashi nan na riga na gama, kati ya siya successfully. Ka je ka siya e-pins ga wurin printing ɗin. Ba mu yi hanya biyu. Na farko za ka iya danna nan gurin printing ɗin. In ka danna zai kawo ka direct nan, sai ka danna ka yi. Ba mu koma hanya ta biyu, ba mu koma dashboard. Na biyu a ce ka riga ka siya kati, kana so ka ƙara printing ɗin shi, sai ka danna guda 3 nan. Bayan ka danna shi, gashi nan gun da aka saka print voucher, sai ka danna gurin. Gashi nan print voucher spin na farkon nan, sai ka shige shi, sai ka danna 3 nan ya koma. Kun ga ya kawo da same way ɗin can, ya zama ta hanya kawo maka. Wannan abin da yake kawowa printer mal printer guda 3 ne fa. In kana so ka yi amfani da tamal printer, shine za ka danna na sama.
Na biyun kuma in kana so ka yi amfani da shi a wannan printer normal one ɗin nan irin wanda ake aiki da ita a banki. Na uku kuma in kana so ya zo maka a irin A4 paper shine zaka danna na ƙarshe. Yanzu kai na farkon nan zaka danna gun thermal printer sai kun yi lura da nan gun. Wannan na farkon print thermal paper 58 ɗin nan sai ka danna gurin. Ba za ku gani. Gashi nan na danna kun ga yanda muke yi. In ka zo nan gurin ya kawo maka haka ga gun da aka saka print water sai ka danna shi. In ka danna gashi nan zai kawo, in bai kawo wannan printer ba ka danna kan thermal printer. To ga waɗanda mutanen da a misali in sun zo za su printing din sai ya kawo wannan ya sa thermal printer na available, ba zan muku bidiyon a yanzu. Sai ka koma baya, in ka koma baya sai ka shiga gurin app din thermal printer. Kana shiga yana budewa haka sai ka minimize sai ka ƙara dawowa. Wanda ya sa musu not available kai in dai yayi naka a wayanka direct, wani lokaci a ƙananan waya ne yake haka. Sai ka zo ka danna ne dai nan gurin printing din nan. Gashi nan in ka danna zai kawo maka alama gashi nan print job din nan sai ka danna shi. Kun ga katin? Ga katin nan ya zo a jere sai ka jera kati guda nawa kake so ka yi. In kana so ya zo maka haka zai zo ƙanana, amma za ka iya cika screen din a misali guda uku. Ka gani gashi nan guda uku. In ka danna printing zai fito, gashi nan ka danna za ka ga ya fito. Kun ga gashi nan yana fitowa. In ka ƙara danna na biyu zai fito. Ba zan nuna muku bayani yanzu ba ga katin ya fito duka guda 10 a nan ba. To ba za ka ga in yi printing din shi haka zai zuwa 'yan ƙanana. To mutanen da suke tambayan ya ake zo babba haka za ka yi da hannunka. Yanda ka zoomin din shi da wayanka a haka zai fito. Yanzu kun ga ba ga guda ukun farkon nan ba, na zoomin din shi, to bari ku gani. Kun ga ya zo a daidai yanda kati yake zuwa. To ga uku na biyu. Kun ga uku na biyu ya zo, abin lissafi ne. Ga uku na uku kuma. Kun ga shi wannan na dan sa ya fi shi girma. To saura kwalli ɗaya ya rage. Kun ga kwalli ɗaya ne ya rage. To yanda ake printing din kenan, yana zaka printing da kanka dalla kamar yadda kuka gani. Gashi nan mun printing katin nan guda 10, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.